Barka da zuwa tashar ku danna subscribe domin kasancewa tare da sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda to a dambata mana ina class monitor nan zala take na ji wata tana cewa ta kwace miki class monitor me zaki ce ta isa wa ya tsaya mata wa take da shi da za ta kwace mun shi principal din kansa a nan ina ne to ke me zaki ce ta fi karfin ki ni ne ba amin ya tsaya ne duk wannan karami ya yi mune karamin nan ya yi muni kai ne ka tsaya mata ina wato wani bai zan yi magana yanzu ba sai an jima a kafta ke kuma wa ya tsaya miki ni kina ji an ce principal ne ya tsaya mata kin gani ina zan ya tsaya miki Ni gaba ɗaya ɗaliban ma duk sun tsaya mu. a ni makarantar guda shi ne na Baki ɗaya sweetheart ya tsaya mu. to sweetheart me zaka ce game da wannan maganar da aka yi zaka tsaya mata wato ainihin wannan magana ta fi ƙarfi ne ta fi karfin ka ta fi ƙarfi ne ta fi ƙarfi ne falmata oh my god da Ahmad kana ina Action.